Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin littafinmu mai suna Asalin Taurari, wanda ni Ibrahim Umar nake kawo muku. Ku yi like, ku yi share, ku yi subscribe domin samun gaban wannan kayataccen labarin. A karatu na baya mun tsaya ne inda babban sarki Yamuwazul Ukuzi ya ɓace daga fadarsa, sai dai bai bayyana a ko'ina ba sai kan doron duniya. Ya sunkuya ya ɗibi ƙasar gurin da kuma iskar gurin da suka fafata shi da sarki Suhail. Ya zuba ƙasar a wata farar kulbar ruhi wadda kana gani kasan ta wuce mataki na 50. To sai dai har ya tashi zai koma fadarsa ne ya yi gamo da wata halitta. Halitta ce wacce ta shagala. Tana ta faman saukowa. Nan fa babban sarki Yamuwazu ya ji wani iko wanda bai saba ji ba yana tasowa daga taurari. Taurarin da kansu suke cewa ya matsa, irin wannan gargaɗin ba shi da na biyu. Za mu ci gaba. Irin wannan gargaɗin ba shi da na biyu, idan aka yi sau ɗaya kawai an gama, sai dai hukunci. Sai dai tuni sarkin ya kauce, ya ce lallai wannan ɗan ahalin duhuwar ya janyo mana bala'i. Yau kuma har da Yakuza da kanta ya sake maimaitawa, ya ce tabbas Yakuza ce da kanta. To me ta zo yi ne? Ya ce a ransa, lallai zan dawo kanki, bari na gama da wannan binciken tukunna. Nan take sarkin ya tashi sama ya nufi fadarsa. A can yankin Rifaka, garin Noka. Da sassafe Yamani ne yake zaune a ƙasa ya tankwashe kafafuwansa yana halwa. Daga bisani sai ya miƙe ya ce, yau dai ko me za a yi ƙarfina sai ya kai na baba. Kawai sai ganin kansa ya yi a ƙasa, an riga an sare shi. Kawai sai ga bayyanar wani Yamani ɗin sak irinsa, kai ka ce wannan ɗin shi ne na asali. Bambami da masifa ya fara yana cewa, ka fi shekara 10 a matakin muridi. Zo kana cewa za ka kamo shehu. Wannan Yamani da aka sarewa kai ka ce ruhinsa ba shi da niyyar fita daga cikin gangan jikinsa. Tun da dai ya ci gaba da magana yana mai cewa, shehun da ba shi da ko ginshiƙi, yau ma da kyar ya samu guda ɗaya ya bayyana a tsakiya. Sai da ya yi ta faman maimaita kalma ɗaya, wai sadaka jigon biyan buƙata. Ni ban san ina ya samu waɗannan kalamai ba. Sai wani Yamani ya sake bayyana, kana ya ce, kai dai rabu da wannan tsohon da kake gani. Ya yi karatu, baka ji me Yaya Mirza ya ce ba? Hatta aljanu suna zuwa gurinsa ɗiban ilimi. Sai wani Yamani ya sake bayyana, ya ce, kai dalla karkare na mana hankali bana. Aljanu fa ake magana. Kai ka taɓa ganin su ne? Can wani Yamani ɗin ya sake bayyana, wanda shi kuma sai ka ce duk ya fi waɗannan zama na gaske. Fuskar shi tana nuna kamala. Kawai sai ya yi murmushi ya ce, to tattaunawar ta ishe ku haka, kowa ya zo mu tafi. Nan fa baki ɗayansu suka zuƙe suka shiga jikin wannan Yamani ɗin da ya gama magana na ƙarshen. Kawai sai Yamani ya ce, lallai ne yau sai na je sashen Antika, kuma na biya ta yankin 'yan kwashe, tunda na ji an ce a nan aljanun suke. Shi dai yankin Antika yanki ne a cikin duniya, to amma yana a can wajen duniya ne, sashen gabas maso kudu. To amma dai yana a tsakanin sashen Okeniya da kuma sashen Aisa ne. Kuma dai masana sun tabbatar da cewa yana can ƙololuwar ƙarshen duniya ne ta ɓarin
da yake a zamanin duniya ta haɗe, ana da sashe har guda 7: sashen Aisa, sashen Tamrika, sashen Okeniya, sashen Rifaka, sashen Sota, sannan sashen Efaru da sashen Antika. To sai dai tabbas ne cewar akwai sassan duniyar ƙarƙashin ruwa, wannan babu bayanai a kansu. An kewaye ta gaba ɗaya. Wannan ne dalilin da ya sa manyan halittu da kuma halittun da suka zamo taurari suke yin tattaki har su bar duniya don yawon buɗe ido a gurin. To amma bani Adama ya riga ya saba da yanayi na tsinkaye a cikin al'amuran taurari. Kai tun ma a nan duniya, ina ga kuma ya je ya gano su taurarin kansu, ya mu'amalance su, ya yi harka da su. Hakan ya canja lissafi da kuma ka'idoji na rayuwa. To sai dai idan da za mu koma can kan ruwan zartsi, inda kwanaki muka gano babban malami. Wannan babban shehu yana ta faman halwa. To a yau ma dai haka. Babban babu yara tare da shi, suna taya shi. Da ka gansu za ka gane su ba kowa bane fashe waɗannan mutanen guda biyu waɗanda suke tare da Yamani. Suka yi tambaya aka ba su amsa. Can sai aka ji shehun ya ce, babu matsala, ku shigo. Kawai gani aka yi wasu sabbin halittu waɗanda su ba mutane ba, idan aka cire sayuwa da kuma hannaye da suke da shi. Tabbas za ka samu tabbacin ba sa kama da bani Adama. Shugaban nasu ya ce, mu ahalin Ra'is na gidan Ifritul Awwali, mabiya tauraruwar Sahiba, mun yadda mun bi a bisa umarnin shugabanmu. Sai a lokacin ne babban shehun ya buɗe idanunsa, kana ya yi murmushi, sannan ya ce, tabbas kun kama dahir. Sannan shehun ya kalli wanda yi maganan ya ce, kai ne Kwamanda Yutsa ko? Mutumin ya amsa, ƙwarai ko babban shehu Usmanu Libra. Sai shehun ya yi murmushi sannan ya ce, sai kuma me ka sani a kaina? Ko dai shi kenan iya ilimin naka, sunan kaɗai ka sani. Kwamandan ya yi ƙasa da kansa sannan ya cije baki ba tare da ya ce komai ba, sannan ya juya zai fishe. Sai a lokacin babban shehun ya ce, ku tsaya na ba ku saraba mana. Babban shehun ya miƙa hannunsa da alamun zai ɗibi ruwan da ke a halwa a kai. Kawai sai wani abu kamar kofi ya bayyana, sannan kuma ya kamfato ruwan da ɗan dama, sannan ya samar da kwalbar ruhi mai mataki na 50 guda 5. Sannan babban shehun ya ce, ga wannan ku je ku yi amfani da shi, wataƙila zai taimaka muku. Nan fa fuskar waɗannan halittu ta canja, daga dakewar da suka zo da ita sai suka koma murna da kuma farin ciki. Nan suka fara godiya, suna ta faman godiya, kai ka ce ba za su bari ba. Sai wani daga cikinsu wanda yake bayan shugaban nasu ya ce, ka gani ko, Kwamanda? Zuwa gurin shehu akwai falala, kuma ma dai yanzu ba sai na faɗi falalar ba. Kada ku damu, yara, aini ɗin yanzu na zama kamar uba ne a gurinku, babban malamin ya ce. Tabbas wannan lamari ya yi matukar bawa wannan kwamanda mamaki. Sannan ya raya a zuciyarsa, wai wannan tsohon yana tunanin cewa zai girmi shekarunsa ne? Shi ne fa Kwamanda Yutsa. Wai shin akwai wani yaƙi ne wanda bai gani ba? Ko kuma ba shi da labarinsa? Har bani Adama ya dinga kiransa da yaro. A ran kwamandan ya ce, da ba don shugaba ya ce mu yi masa biyayya ba,
da ko lallai wannan tsohon ya jima a lahira. Sai dai muryar tsohon ne ya katse masa tunaninsa. Tsohon ya ce, na sallame ku, idan kun je ku gaida min da shugaban naku. Sai suka gyaɗa kai sannan suka ɓace. To sai dai a can yankin Rifaka kuwa, sashin gabas maso kudu daidai kan ruwa, wani saurayi ne yake ta faman gudu yake a kan ruwan. Saboda tsananin guduwansa, wataƙila shi yasa baya nutsewa a cikin ruwan. Ba wai don ya yi amfani da wata fasaha ba, wasu manyan kadoji ne dai guda biyu suke ta faman binsa. Amman ina, wannan saurayi ya riga ya dukufa. Saurayin ya dukufa da neman tsira, kawai gudu yake tsargawa. Idan da za ka yi duba da waɗannan kadodi guda biyu, to za ka ga cewar su ma ɗin ai gudu suke yi a kan ruwa. A nan ne za ka iya fuskantar lamarin da wannan saurayi yake ciki. Tabbas za ka iya cewa bai yi laifi ba idan ka sake kallon waɗannan kadoji, sannan ka lura idanuwansu jajaye ne, sannan haƙoransu sai ka ce takobi. Kai tabbas cewar wannan saurayi bai yi laifi ba. To amma fa idan da a ce ka san su wane ne malamansa, lalle za ka fuskanci cewar wannan yaro ya aikata babban zunubi a rayuwarsa. Babban zunubi wanda malaman nasa ba za su fa yafe masa ba. Domin shi ɗin ya kasance ɗalibi ne a gurin yayyensa Mirza da Mirzam. Ba kowa ba ne wannan saurayi illa Yamani. Yamani dai sai faman sheƙa gudu yake yana neman tsira. Can Yamani ya ji alamun waɗannan kadoji sun daina binsa. Kawai sai ya ga yankin tekun da yake kai ya fara canjawa. Sai Yamani ya ga wasu 'yan mata kyawawa suna kiransa. Kawai ya kau da kai saboda ya san su sarai waɗannan halittu ne waɗanda ake kiransu da yok-yok. Su dai a tsarinsu ba sa iya cutar da mutum. To amma tabbas idan ka ba su hankalinka, babu abin da zai hana ka mutuwa. Dalili kuwa shine waɗannan halittu waɗanda ake kiransu yok-yok sun kasance masu yi wa dukkan halittu gizo, kuma sun fito masa a abin da ya fi so, ko kuma dai abin da yake bukata a ransa. An rasa gane yadda aka yi waɗannan halittu suke iya gano abin da bani Adama yake so ko kuma yake muradi. Waɗannan halittu dai ba mutane ba ne, amma suna iya ɗaukar siffar mutane ko kuma wata siffa da suke so. To amma ba su taɓa iya wuce kwana ɗaya a kan ƙasa ba. Idan da a ce ɗayansu zai ɗauki kimanin kwana ɗaya a ban ƙasa, to fa tabbas babu makawa zai koma cikin gidansa ko kuwa dai ya narke. A can ƙarƙashin ruwan kuma tabbas za a iya cewa idan ɗaya daga cikinsu waɗannan halittu suka rantse cewa sai sun fito, to fa lallai fatarsu da kuma gangar jikinsu za ta zamo babu. Kasantuwarta ya zamo babu. Wannan ne babban dalilin da ya sa waɗannan halittu a dan dole suke rayuwa a cikin ruwa. To za ka iya cewa hakan shine daidai saboda taurin kai da kuma ƙarfi haɗe da nufaƙa da waɗannan halittu suke da shi. Kuma ma dai an tabbatar da cewa ba wai fasaha ba ce waɗannan halittu ke amfani da ita ba. A'a, abin tun daga zuciyarsu yake. Kuma ma an tabbatar da cewa baiwar tasu tana iya aiki har akan halittu marasa amfani da kambun baka. Kuma ma an ce hatta dutse idan suka yi wa wannan kufa, to
to fa lallai sai ta yi aiki. To amman da alamun cewa waɗannan halittu masu suna yok-yok yau fa ba su yi sa'a ba a kan Yamani. Mu haɗu a karatu na gaba.